aikin su yau muka dauko. Salamun alaikum dan siru wanda shine na kewaye gona, ya kai kalkin lahi yabon ka shine kawai ra'ayina. Rahame safa mai marwa gare shi nake bidar cetona, kowa ya kika ya Mahamudu ranar kiyama zai shiga narko. Mamari sha'irai yau dai bai tuka al-Mustapha muka lako, rabana kai da muka shi domin annabin ka da farko. Labbai ka mai shabbaki ya sahibul haramaini, mai Abubakar mai Umar mai Aliyu mai Usmani. Cikin yaban shi na roƙe ka Rabbana cire mini rauni, sabitu ne yaban sa na kara al-arabi wanda ka aiko. Sahibul husni mai cikar nasaba na rera wa yabona, janar aini ni jakadar rabi shi ya naɗa maka suna. An taba billahi siratal mustaqim na rike ka nabina, hadimin ka cika ni da san ka na bar ganin kowa da karko. Rahatul anwar ka gada dukan jiki sirrin kirjina, markazin daraja ta haɗin Allah shi ya cire mu a rana. Anta rasulullahi ka yarda in ganka mai ceto na. Abubakar na ma'aiki da ta na rike kare tun farko. Mamari sha'irai yau dai bai tuka al-Mustapha muka lako, rabana kai da muka shi domin annabin ka da farko. Abdullah annabi ni dai san ka na sa cikin zuciyata, angon Aisha da Khadija sun ba kamar ka abban binta. Ko da cikin manzanni shi din daban yake a fashimta, dole ne tawaru ugun shi gatan gilabu wanda ya aiko. Ya sayyidul kaunina aya habibi nabiyu gwanina, girma isa daraja kai Allah ya baiwa abban nana. Duk cikin halittu wa aka yi wa kwatankwacin ka nabina, gatan mayika wanda a yau kai ne ilahu ya aiko. Mamari sha'irai yau dai bai tuka al-Mustapha muka lako, rabana kai da muka shi domin annabin ka da farko. Mai isa da girma mai matsayin da Allah yake wa kirari, mai cikar halitta kyakkyawa da haske a yazin nuri. Mu da zuwan ka Rasulullahi ka ba mu duk alkhairi, dan arzikin ka wadata mu da kaunar ka yau mun duko. Salisu ne salabai ni ne masoyinka ya mahabubi, roƙonmu dai mu so muke gare mu ka zama mu dubi. Mi ta yaban ka iyarin si ma'aiki a ɗauke hijabi, in mun faɗe ka mu ganka a nurin bashariya farko. Mamari sha'irai yau dai bai tuka al-Mustapha muka lako, rabana kai da muka shi domin annabin ka da farko. Ki gaba na ka bani basira don rasul gatan kowa, wanda shi ya ce fadar Allah ya samu buyayo zaunawa. Me ban sa zanwa murna wanda bashi ya zama wawa, ka taimake ni in kai baitocin na sauke su yanda na ɗauko. Gatan halittu duka me Madina ne me Makka, Allah ce min san kowa a zuciya ya sami ni naka. Yayan ku ne falil Yusuf zango da wasu baitukan da na sako. Mamari sha'irai yau dai bai tuka al-Mustapha muka lako, rabana kai da muka shi domin annabin ka da farko. Ya sayyidi Rasulallah ni mai san ka ne kar ka bar ni na kuna. Sarkakakke ka tsarkake ruhi na da baitin da zan zazzana. Na daina kallon waninka a komai sai kawai kai muradin raina. Ka sani a sahun masoya can sama duku ya kar ka bar ni na sakko. Ba matsayi mai kama da yana ka anan da can ka ga
da tagwaye me taka dutse ya mai ladabi ya fitar mai da shatin sawaye annabin nan fashi na daban ne dukkanin halitta mu kiyaye muttaka umar ne ya annabi gani na zo gare ka da roko Bari sha'irai yau dai bai tunka al-Mustapha muka lako Rabbana ka yarda muka shi domin annabin ka da farko dan madbi hamdillahi za mu tsaya a nan ikiwana rabbana ka kara daga mu a fagen yabon maulana ya ilahana kare mu ga duka shirikan shaidana sannan ka karfafa daular mambarin sha'irai ta yi karko barin sha'irai yau dai baitin ka Allah Mustapha muka ɗauko rabbana ka yarda